kallon ido ma sabo ne na ruhi na faɗa da ba yaudara ma cire san ki zuciya 'yan mata ba zan iya ba domin so ko babba da yaro na gama bai bari ba. Sosai na lasa wani san haƙin soyayya ciki ya wasa dalili na ƙauna zan iya ba da kaina wafansa soyayya ta gaskiyar tsanani ko ba a rabe ba. Kihona zuciya ta samu salama mazan barki san ba ko za a neman hukuma so ne kai so a cikin jikin alama ni sai da ke ba ke ba zana dakata ba.